barka da zuwa. Waya. Wa kika ba waya? Nan na kawo gyaran waya. Oh, ni dai ba ni kika ba gyaran waya. Oga? Oga wata ce nan take magana. Menene wace shi? Wata ce wai ta kawo ma waya. Yaya. Gyaran wayan da na kawo ranar. Gyaran waya? Gyaran wayan da na kawo. Mu baki kawo mana gyaran waya ba. Kamin kika kawo ba shi da kin ga wannan gurguri. Yawwa, in damfaran mu kuma zaki mun ku karfin ki. Kamar ya jamfara. Ya ba waya da waya. Yarinya mun ku karfin ki wallahi. Oga ko ba ciki balle da ita. Girman Allah. Yawwa. Dan haka ni Wallahi sai kun nemo mu waya. Kin gani nan ba wanda ya sai zo mana zara. Bin yan dagwal mu mun da kenan mun yan dagwal mu kwai daidai. Wallahi bar yaya kun san ko ni wace ce? Wace take? Karan ka biya ma irin kike. abin da zaki. Haka kuka ce? Haka kuka ce. Wallahi za ku gani. Wallahi sai kun nemo mu waya. Da abin da zaki. Wallahi sai kun nemo. Kuma baki sani ba mun fi karfin ki. Za ta tana wannan can banza gudan nan. Ka sai da wannan. Na sayar man. Aikin banza aikin wafi. Mun cinye wannan. An cinye. Shiga. Ka sai da. Na sayar da ita mun. Aikin banza. Yi kudin ta bada wata yarinya ma ta zo ta mai ɗan kalamai na ba Aikin banza. na ba ta kudin wayar. Aikin banza aikin wafi. Lafiya? Waye shi wannan waye shi? Ke bai san ke kuko ke wace ba? Wallahi na faɗa miki an to ɗaya har da mari na. Mariki. Wallahi mari da ya a nan wurin. Muje. Mariki. Yanzu hakke zai mara gaba ki ɗaya. Gashi nan wai. Wane ne? Ni Ni ba ka taɓa ganin